Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ɗaya ga watan Al-Muharram shekara ta 1446 wanda ya daidai da 5 ga watan Julai watan 2024. Muna nan makarantar At-Tanzil inda At-Takwin Charity ta zo saboda ɗaukan nauyin wasu marayu wanda asali babansu ya je rabon faɗa ne kuma aka caka mai wuƙa. Wanda ya sunanki? Fatima Lawal. Fatima Lawal. Na'am, ya sunanka? Kana aji nawa ne? Aji 4. Ke kina aji nawa ne? Aji 3. To mun zo insha Allah yau muna dauke nauyin karatun su har su yi sauka insha Allah. Ga maman su nan. Me zaki ce akan wannan abu? Na'am. Na'am. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Allah ya ƙara buɗi. Na'am. Allah ya biya bukata. Amin amin. To mun gode sosai. So yanzu insha Allah muna so za mu biya kuɗin, duk da transfer muke so mu yi, amma dai ga wasu daga cikin cash din mun zo da su insha Allah. Ina masu makaranta gashi insha Allah nan 30,000 ne za mu tura sauran insha Allah ta banki insha Allah. Assalamu alaikum, ga muna hanyar zuwa makarantar da za a je a biya kuɗin wannan yaro maraya da za a biya bai kuɗi a makaranta daga nan har ya yi sauka insha Allah. Ga muna hanya.